Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan uwa muna maka barka da zuwa. Kamar yadda ka gani tun a title na wannan bidiyo, yau na kawo mana wata muhimmiyar hanya ce kuma mai sauƙi wacce za ka iya amfani kai unlock na wayar wani naka, wato ka cire ta daga key wayar wani abokinka ko budurwarka ko ma dai wani naka ba tare da ya sani ba, ta hanyar yin amfani da Bluetooth connection. Domin ganin wannan hanya, dole ka biyo mu a wannan ɗan takaitaccen bidiyo har zuwa ƙarshe. Kada ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, to ina neman alfarmar da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa ka zaɓi all domin samun sabbin bidiyo daga zarar mun ɗora sai ka zo ka kalla. Mun gode. Wani bayani guda ɗaya, da Allah ba mun nuna wannan hanyar ba ne domin ka samu damar yin wani naka bincike ko kuma abin da bai dace ba, a'a, mun nuna wannan hanya ne domin idan buƙatar hakan ta taso, akwai buƙatuwar za ka yi amfani da wayar wani naka shi kuma baya nan ko kuma yana wani hali wanda ba zai iya cire key ɗin ba. Dan uwa muna kyautata zaton za ka yi amfani da wannan hanya ta hanyar da ta dace. Da farko za ka fara shiga setting na wayarka. Matakin farko idan ka shiga setting na wayarka shine za ka tabbatar cewar wayar abokin naka da kuma wayarka wanda kake so kai unlocking ka yi connecting ɗin Bluetooth ɗinsu, ka yi ma'ana ka yi pairing ɗinsu sun haɗu. Idan ka shiga bayan ka gama wannan sai ka taho security. A wasu wayoyin kuma za a ga security and location, sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka taho nan ƙasa ga inda aka sa smart lock, sai ka shiga. Za ta buƙaci ka sa password na wayarka. Bayan ka sa ta shiga, wannan fuskar da ta nuno maka shine wannan na farkon, bari mana bayanin shi a taƙaice. Wannan na farko yana nufin idan ka shiga ka kunna shi, duk sanda wanda wayarka tana tare da kai ba za ta shiga key ba. Sai kuma wannan na biyun inda za ka je ka yi adding wani place wanda in dai kana gurin wayar nan ma ba za ta shiga key ba, ko da kuwa tana key kana zuwa gurin za ta cire kanta. Sai kuma wannan na uku wanda shine ya kawo mu wato na ƙarshe, idan ka shiga fuskar da ta nuno maka shine sai ka shiga wannan na ƙarshen nan. Bayan ka shiga za ka ga dukkan Bluetooth wa'inda ka riga ka yi pairing ɗinsu. Idan ka shiga sai ka zaɓa, mu bari mu ga misali za mu zaɓi wannan da shi za mu yi aiki, sai ka yi click a kai. Kana yin click za ta gaya ma sharaɗai na cewar abin da za ta yi. Idan har kai connecting na wannan ga abin da zai, to tunda ka dama abin da zai kawo ka kenan, bayan ka karanta sai ka ce yes add. Ka gan shi a nan ga shi a hau. To idan ka yi haka shi kenan ka yi adding ɗin shi, ko da kuwa a ce wayar abokin naka tana key, kana zuwa idan ka yi amfani da labulen waya ka buɗe Bluetooth ɗin wayar ɗaya, ka buɗe na naka kai connecting ɗinsu, da zarar sun yi connecting insha Allahu za ka ga waccan wayar ta fita daga key. Mun gode da kasancewa da wannan channel. Kada ka manta da Allah ka danna mana alamar like. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.